Jama'a assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta skill practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi magana akan wani alert da ya kamata kowa ya kasance yana a sane. Cikin wannan application na satoshi za ku ga cewa da kwai wani coin da aka yi listing Pi network a cikin wannan application na satoshi. Idan ka shigo wurin code din nan a nan ta ƙasa za ka iya zuwa ka duba kai ma da idonka ka gani. Bayan da ka shigo code za ku ga da kwai list na coins a nan wurin. So idan ka zo ka shiga new, za ku ga a nan wurin new muna da Pi network. Za ku ga gashi nan Pi network, sai a sama Pi pod/USDT. Price ɗin da suka sa sun sa 242.3450302. Wannan shine. So amma a nan wurin za ku ga cewa ba logon Pi ba ne. Kuma ko da ya kasance logo Pi ne yake a nan wurin, ta nan da farko za ku ga cewa a nan gefe ba logon Pi ba ne na asalin Pi network da muka sani. Sannan kuma Pi digital currency ne da ake so ya kasance worldwide currency, ba wai cryptocurrency kamar irin su satoshi ba da ko. So ina so mutane su kasance su yi taka tsantsan wurin afkawa ga irin waɗannan sanarwan ko kuma ganin Pi network ya bayyana a wani wuri. Ko team suna iya ƙoƙarin su wurin aikace akan Pi network da kuma yi mai register don ya kasance ya zama legal a kowaɗansu ƙasashe na duniya. So aikin da suke yi ya fi mining ɗin da muke yi wuya. So kowa ya yi aikin shi, kai dai ka ci gaba da mining, su kuma su ci gaba da zuwa su yi abin da kai baka iyawa. Saboda akan haka ne zan ce kowa ya dage da aikin shi. Mu a nan wurin aikin mu shine mu yi mining, mu yi securing application ɗin mu ba shi tsaro yadda ya dace. Su kuma aikin su je su tabbatar da wannan project ɗin, su kare duk wani sashi na wannan project ɗin da kuma yi mai register ta yadda ƙasashe za su kalle shi su ga ya cika ƙa'idojin da zai iya zama kuɗi da za a iya yin sayayya da shi a cikin ƙasashe. So idan ka duba za ka ga cewa yanayin yadda yake hawa yana sauka ma gaba ɗaya dai babu natsuwa kan shi. So wannan yana nuna cewa akwai fatan alkhairi a game da Pi network. Shi yasa mutane suke so su ɗauki sunan don su aikata waɗansu abubuwa, su yi amfani da sunansu da kuma brand na kamfaninsu wurin cimma waɗansu manufofi nasu na kansu. So a matsayinka na wanda yake mining Pi, dole ne ya kasance ka yi taka tsantsan akan auka ma duk wani irin waɗannan ƙanzan kuregen. So sai mutum ya kiyaye, ƙara haƙuri.